wallahi duk wanda ya rike wannan addu'a yana maimaita shi zai ga canji magaggauci a rayuwarsa da mafita daga gurin ubangiji. Wannan addu'a da zan bayar addu'a ne da yake da matukan tasiri wajen ba wa mutum mafita a rayuwarsa, wajen gyara wa mutum makomar rayuwarsa, musamman mutum idan yana fama da kuncin rayuwa, talauci kenan, ko kuma yana fama da jinya ya rasa mafita a wannan jinyan, ko kuma yana fama da nisantan ubangiji wajen yawan aikata zunubai, to ya yawaita maimaita wannan addu'a, Allah ubangiji dai kusanta shi. Wannan addu'a shine kaman haka: Allahumma dabbirli hayati, Allahumma dabbirli umuri, Allahumma alqi alayya mahabbatan minka, Allahumma sna'ni ala ainika, Allahumma ja'alni mubarakan aina ma kuntu. Wallahi duk wanda ya rike wannan addu'a yana maimaita shi zai ga canji magaggauci a rayuwarsa da mafita daga gurin ubangiji. Allah ubangiji ya kara mana san annabi, wannan kyauta ne zuwa ga masoya annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.